halartar wannan saduwa da ku mai dimbin tarihi. Allah ta miki mai girma waziri, akwai yarku wacce ake cewa ummul khairi, wanda ɗanmu wanda ake cewa khalifa haka ne ko yake neman wannan amincewar ku aura masa wannan ya bisa ga yadda al'ada ta gudanar wacce musulunci baya da suka a kanta. Idan yara suka so maganin juna aka ga tafiyar mai yiwuwa ce, to sai manya su shigo. Wannan kudade ne na al'ada, zan ba shi jagoranmu ya ba ku wannan kudi saboda kamar yadda al'ada ta gudanar wanda musulunci kamar yadda na faɗa baya da suka a kanta. Allah ta miki mai girma waziri, wannan Qur'ani kamar yadda na faɗa Shehu Malam Rabi'u ne ya rubuta shi da hannunsa, kuma suna da yawa. To ɗaya ne daga cikin wanda Khalifa Malik Isiyaka Rabi'u ya buga aka raba wa malamai. Allah ya taimake ka. Zumunci dama akwai da domin mai tsakanina da marigayi Khalifa Shehu Usman Isiyaka Rabi'u dangantaka ce wanda ina tsammani tun 1982, kuma mun yi kyakkyawan zama har bayan na yi ma ritaya na zuwa wurin shi domin mu karfafa wannan zumunci da dangantaka da ke tsakanin. To gashi yau Allah ya kaddara dangantakan har ta zo ta shiga wajen yayanmu. Wannan abu ne wanda za mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma da fata wannan zumunci ko kuma dankon zumunci Allah zai kara karfafa ta domin zamantakewa. Da farko dai ina so in ce mun ba da wannan yarinya gare ku, kuma da fata wannan dangantaka da amana wanda aka fara shekaru da dama za su dore bisa wannan aure da Allah ya hada. والاسماء والحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أبا الزهراء أحن إليك